Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ga labaran duniya. Abinda 'yan Najeriya ke cewa game da kasafin kuɗin Buhari na ƙarshen shekara. Abinda ministan sufuri na Najeriya ya ce kan dawowa da jigilar jirgin tsakanin Abuja da Kano. To jama'a ga labaran bi da bi. To an gabatar da wa'adin kasafin kuɗin na shekara ta 2023 shine ƙarshe kafin ƙarewar wa'adin shugaban ƙasa ya cika. 'Yan Najeriya na ta tsokaci ciki har ma da shafukan sada zumunta akan ƙudurin kasafin kuɗin shekara ta 2023 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar na kimanin naira tiriliyan 20. Kasafin kuɗin na shekara mai zuwa an gabatar da shi ne a ranar Juma'a a wani zaman haɗin gwiwar majalisar dattijai da kuma wakilai, kuma ana sa ran cewa sai gwamnati ta ciyo bashi na fiye da rabin kasafin kuɗin domin cike gurbi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai tsara ƙudurin kasafin kuɗin na shekara ta 2023 ne ta yadda zai yi ingantacciyar shimfiɗa ga share hanya ga gwamnatin da za ta gaje shi. Ana tsara kasafin kuɗin ne don ya tunkari wasu manyan matsaloli da ke addabar ƙasa tare da kafa harsashi ga gwamnatin da ke tafi. Za dai a samo kuɗaɗen aiwatar da kasafin kuɗin ne ta hanyar sayar da wasu kadarorin gwamnati, inji Buhari. Baya ga basussukan da kasar za ta ciyo, gwamnatin Buhari ta ce da zaman ne kasar ta ci gaba da harkokin bunƙasa ƙasa bayan ga komadar tattalin arziki na karo biyu a cikin wata 7. Sanata Kabir Gaya, ɗan majalisar dattijai daga jihar Kano, ya ce babban abin damuwan game da kasafin kuɗin shine babu sa ran samun kuɗi daga kamfanin safarar man fetur a ƙasa. A cewarsa, kuɗin da kamfanin yake samu yana zirarewa ne wajen biyan tallafin man fetur da sauran harkoki. Saboda haka ya ce dole ne ƙasar za ta ciyo bashi mai ɗumbin yawa, kusan rabin abin da za a kashe a ƙasar na bashi ne. Ministan sufurin jiragen ƙasa na Najeriya Ma'azu Jadi Sambo ya ce suna sa ran nan ba da jimawa ba jigilar za ta dawo tsakanin Abuja da Kaduna. Ya bayyana hakan ne ranar Juma'a a Abuja, babban birnin ƙasar. Ministan ya faɗi dalilin abin da ya sa fasinjojin jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna da aka ce ba su je Abuja domin ganawa da gwamnati ba. To jama'a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.